Assalamu alaikum, I am Arab Cakes and more. Abinda za mu yi yau shine alkubus. So gashi nan dai kamar yadda kuka gani, so ga flour kinan 6 cups. So sai ki kawo 3 tablespoons of abin nan yeast ki zuba, 1 teaspoon of salt, sai abin nan man gyada kadan. So sai ki mixing. So sai ki kawo warm water. Sai ki zuba. So sai ki kwaba. Ana so a kwaba shi sosai saboda ba a so yayi gudaji. So gashi nan dai kamar yadda kuka gani, haka nan zaki murza shi ki kwaba sai yayi yanda ba gudaji. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani, ina nan ina ci gaba da kwaba shi. So ba lokaci daya za a zuba ruwa ba ma, kadan kadan zaki kina zubawa, saboda in kika zuba lokaci daya zai yi yayi yawa. So gashi nan dai mun gama kwaba shi. So sai ki rufe shi, ki bar shi ya tashi. So ga silicone mold dina nan da nayi using, ko wanda zaki brushing din shi da mai. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na dora su a baking tray. So gashi nan ko wanda za a yi brushing din shi da mai. So gashi nan gudun karya makale. So gashi nan yanzu za a fara, zaki fara ɗebowa kina zuzzubawa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ba wai cika gurin za a yi da yawa ba, sannan kuma ba wai kaɗan za a sa ba, yanda dai ba zai bata guri ba in kika sa a oven. So gashi nan bayan na gama zubawa, sai na sa shi a oven na gasa. So gashi nan bayan ya fito a oven, so da na fitar da shi a oven sai na ga kamar ya dan mun ƙanana ƙanana. So next sa wanda zan yi, sai na sa ya dan fi wanda na sa da farkon yawa. Wannan shine yin farko. So gashi nan kowane da design din shi da ya fito muna. This one is lovely. Gashi nan dai na yi serving nawa da miya. Thank you. Nagode.